Melody Songs. Arewa na gode. Arewa, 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 Arewa. mu ne yan Arewa. Mune muryar Arewa, Voice of the North na Arewa. Kuma yara Arewa na gode, wallahi fans mun gode. Baba ya dage na busa sarewa, fatan shi mu gyara yan Arewa. Mu so junan mu yan Arewa, mu haɗe kan mu yan Arewa. Dan mu gyara Arewa masu mulki, mu so junan mu yan Arewa. Yan siyasa, so junan mu yan Arewa. Talakawa, so junan mu yan Arewa. Jami'an tsaro, so junan mu yan Arewa. Yan kasuwa, so junan mu yan Arewa. Musulmi Kirista, mu zauna lafiya, lafiya. Mu gyara Arewa, so junan mu yan Arewa. mu haɗe kan mu yan Arewa. Gyara halin mu yan Arewa. Da mu gyara Arewa. Masu mulki na Arewa, 'yan siyasa na Arewa, 'yan kasuwa na Arewa, talakawa na kokawa, kidnapping sai a Arewa, raping ma duk a Arewa. Ya kamata ku yo gyarawa don gyara Arewa. A gyara mu daina magana, watan mu Arewa daina fitina. Mr. Limboy ne ke magana, abubuwan suna damu na raina. Sace mu babu yankan mu, da mun yi magana a haukan mu. A jawo wasu cikin mu domin a canza musu addini. Wayo mu yan Arewa. So junan mu yan Arewa. Mu haɗe kan mu yan Arewa. Gyara halin mu yan Arewa. Da mu gyara Arewa. Yan arewa muna wani hali, an mai da mu wasu bayi. Ana ta kashe manyan mu, ana sace kannan mu, ana refin matan mu, ana sace abincin mu, ana barin mu da yunwa. Muna san tsaro a arewa, shugabannin mu ku yi dubawa. Ya kamata ku yo gyarawa, hakkin mu ku yo karewa. Kar ku bar mu mi kokawa, adalci ku yo samarwa. Use me on this one. So junan mu yan Arewa. Mu haɗe kan mu yan Arewa. Gyara halin mu yan Arewa. Da mu gyara Arewa. Muna buƙatar gyara a arewa, muna buƙatar haɗin kai a arewa, muna buƙatar adalci a arewa, muna buƙatar tsaro mai ƙarfi a arewa, muna buƙatar a daina kashe mu 'yan arewa, muna buƙatar a daina sace mu 'yan arewa, muna buƙatar addu'ar ku 'yan arewa. Allah ya kare halin da muke ciki a arewa. Tito Arewa don Allah a yi gyara, ana watsar da mu kamar wata shara. Rayuwar mu tana a banza, ana kashe mu kamar wata kaza. Shugabannin mu yan Arewa, ku tausaya mana mu talakawa. Rayuwar mu tana wani hali, amma ku duba ku komai profile. Ha ha, Tito Sonci ne muna cikin damuwa 'yan arewa, kashe-kashe kidnapping sai arewa, laifin shaye-shaye sai arewa, shugabanci na arewa, siyasar ma na arewa, gashi kuma babu gyara a arewa, ana zub da jinin mu 'yan arewa, wayo mu 'yan arewa. So junan mu yan Arewa. Mu haɗe kan mu yan Arewa. Gyara halin mu yan Arewa. Da mu gyara Arewa. Zan yi magana ne akan masu kidnapping da wasu ɓata gari da suke yin raping. Shugabanni masu sa talakawa sleeping. I hate to write this, collaborators. I have an advice for the writers. Ku jajirce mana kai mu kyala su haters. Zaman lafiya tsintsiya ɗaya mu gyara na